Ke kawata. Ai in gaya miki ina baki labari. Ni fa yanzu kin san menene? Ban da wani buri da ya wuce in ga na rike iPhone 13 Pro mu. Mana. Problem dai. Kai? Wani problem kuma? Problem ne problem. Promo ake cewa ba problem ba. Wani problem kuma sai ka ce kina ambatan mana matsala. Problem na sani. Ki saurare ni ki ji matsala ta da ke baki saurara ta tun promo ake cewa. Tsaya ki ji yadda ake kwatancen shi. Ake spelling kin ga P R O M O promo. Haka yake wani problem kuma problem fa matsala ke nan fa. Wannan kuma a ni ma ina so in rike kalan shi. To ke ba ai in gaya miki yanzu in kin cika mace mai zafi rike shi don Allah wallahi inda kika je girma za a dinga ba ki. Kai wai ya billahi me kuke so? Ni ne suna na gode sai ta Allah ta yi na ci duka sai sai da kuma wani wannan sakya. Me kuka kawo mana? Ina wani wai ya billahi ke na bi ki kusanci da Allah. Za mu je Za ku je gida. Ke da gamun murya ban ji ba. Za mu je gida ne. Wai kin shiga AC ko? Mu yayan manya ko? Mu yayan barki an dauke mu yayan kaji, yayan talaka, yayan kaji. Waɗanda mu san abin da muke ba ko iyayen ku sun sa ta dala. Suna can turai suna huta mu kuma kun ban mu mun zama ƴan lahaula ku ƙarya ne wallahi. Me kake so? Babu wayannan kina wani ya zubillahi. Na bi ki kusanci da Allah ni dake kwana sallah. Ni ta gode sai ta Allah ta yi. Ke ba za ki ba ni taki ba. Yar lahaula ku. Ku ga mutum dole mu ta kwace muku kuɗaɗe ta ya za a zauna lafiya a ƙasar nan dole mu dinga cikin namu muna kakkashe ku ɗiyan banza. Sun kwace mana waya sun Aina. Aina. Wayan su ne sun yi nan. Ba zan je ba. Kuma ta abin da kuke mu. A ka yi abu wannan magana. Dama ashe kakin yana da muhimmanci. Kakin dama yana da muhimmanci. Abu yayin mana dan Allah kashi. Mu je ku nuna mu ina suka bi. Mu je ku nuna mu. Yawa shi wannan. Kai ya ko karɓar musu waya? Ko karɓar musu waya? Shi ya ce wai za a yi kidnapping din mu. A area tawa? Na shekara 18 ina nema in sa wannan kakin gaskiya kaki ba ƙarya ba ne kaki no bile da abu. Shi yasa muke alfahari da shi muka kawo maka shi. Ka ki mun kulki ba kai. Dakata. Duku bugun nan. Ku bugun nan. Ku ne barayin da kuka shigo layin nan? Kai. Ha kuka tare mun kannena akan layi? Kuka kwato waya? Bisa aya ka. Aya. Ku kwata musu waya? Tuguna. Lie down. Officer. Ka bani 1 minute in ma bayani ka gane. Ba wani nan. Who are you? Who are you? Zan baka wiwi, zan baka ermo, zan baka koken. Duk wanda kana so ka dau caji kai. Me kake gara ma wiwi? Ka ji ko yaya? Tuguna. Na su ihu ya Tuguna. Ai gibin babba ƙarya bane. Na yi gibin officer. Har da wani muna kwana a AC. Ko gaskiya da na ce ina waye su? Ina waye su? Ku ba su wannan a ku ba su wannan a daidai tare. Sorry sir. Daga yau idan na ƙara ganin
ko sata na ji an ce an yi a area nan sai na sa ɗaure ku gaba ɗayan ku ɗaure wanda iyayen ku ba za su sace ganin ku ba. Ke ka ga ina harara ta ku? ke wata sahabiya ce da zan kalle ki in ji daɗi. Oga kaga sai da na ce ma oga kar mu dawo ta nan kaga inda muka yi kuma bai kamata mu dawo ba oga sai da na yi ma magana yanzu kaga abin da ka jawo mana oga. Iyayen ku sai da su wasu. Ka gaya maka mu hanyar makaranta. Kawo nan. Ku kawo su. Bisa yanzu ne wannan ta gidan soja ce. Wannan kuma Ina ku same su. ba ma amma bayani ni fa ba na san hayaniya kai hakuri wa bisa. Who are you? Wannan wannan zan je kai mun madam ina ta dinga yanka man tumati da man ta yankan tumati ne ka gani yayi. Daga tumatir ne ake zuwa a yanka mutane da shi. A zo a ɗebe mu a je a ce mu ne da laifi. To shike. A ce laifin mu ne. A yanzu dai shike a shafa fatiha ko Duk ku tashi. albarkacin manzon Allah Duk ku tashi. mun gode. Ƙara ganin ku kun ƙara dawa area nan.